مارس دبوبيو دا أشيرن دهودو تو إنا مستنبوي تو اقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم آية تتسع إن دبكوا كنا ديدي تكلم عن سورة المائدة قوة سورة القرآن zaka iske a cikin surun sai a dauko sunanta misali al-baqara inna allaha ya'murukum an tadhbahu ali imran an-nisa al-maida anzala lana maidatan minas sama wa hakaza tare da wannan sunan kila zai bayyana can wajen aya ta 109 an kusa الله يجي جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس الله تعالى يا دسا يا كفا انك سوك يا سن يا كعبة أمس أين جدا مي الفرنة كوشك بابو كعبة وليني جداني مي درجة مي البركة دم مسلمي زوجيشي ناراتي دولة دك مسلمي yana roƙon Allah kafin Allah ya karbe shi zuwa gare shi ya rasu ya ji ya ga wannan gida mai albarka ya bauta ma Allah ya kiwaye Ka'aba wannan burin dukkanin musulmi ne Allah ka cika mana irin wannan buri din al-Ka'aba subhanallah ban gani ban ga wani gida da Allah ya mutunta a duniya irin Ka'aba ba babu shi duk inda kake a duniya idan kai sallah baka fuskanci Ka'aba ba sallar ka bata yi ba sai dan kana da uzuri misali ka dauka nan ne setin kuma ba nan bane kai sallah wannan ma ba komai ba amma da gangar ka san ga setin Ka'aba ka kitin karar Ka'aba ha fa aina ma tullu fa sunjullah fa walli wajhaka to sannan ka sani sannan a ce ka ki kuma sai kaga kowa ita dai kiwaya ta yanda zaka iske ma kai da liman kuna kallon juna kwarai domin yankin da kake da yankin da yake kila yana fuskanta kana fuskanta daidai kofar Ka'aba liman ke tsaya waɗanda suke wajejen Baifa kusa da Maizab misali kusa da Rukunul Yamani inda da hali za su ganshi a misali wasu suka ligaba suka a takaice dai kowa nan wurin yake kallo a matsayin alqibla dinsa ya ishe ka ka san wannan gida Allah ya mutunta shi to Allah ya ce kamar da muka ji Allah ya sanya Ka'aba gida mai alfarma qiyaman linnas a matsayin mama kuma wata mai alfarma Allah ya sanya shi a matsayin wuri da ke alamta samuwar ibadar Ubangiji wal hadiya da kuma hadaya hadaya dabbar da ake yankawa a lokacin da aka yi aikin hajji jinin da za ka bayar na hadaya ana kiransa damu shukran ba damu jibran ba
akwai jinin da zaka bayar saboda godewa Allah misali idan kai hajjin tamattu'i tamattu'i ka je ka fara yin umra na'am idan ka kare umrar ka cire kayanka na gida ka dan huta sannan ka sake komawa ihrami wannan hutawan da kai shine faman tamatta' bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi to idan kai irin wannan haji wannan samfurin to zaka yanka dabba hadaya kenan haka idan kai qirani idan ka hada haji da umra zaka bada hadaya hadaya kuma dabba ce mai sifofi da shekarun da ake bukata da ya kamata sai ka tabbatar kafin ka abin saboda Allah ya sanya ainin Ka'aba gida mai alfarma a matsayin jigon tabbatuwa ta mutane akan hanya mai kakkiya ga wata mai alfarma wata nima su alfarma guda hudu ne ko wace da wace da wace ahem Dhulqada Dhulhijja Muharram sai ka tsallake safar ka tsallake Rabi'ul Awwal ka tsallake Usani har zuwa ina Rajab sune ainihin watanni al-ashhurul hurum to dukkanin su Allah ya maida su masu alfarma ne dan tabbatar maka da wato tsayuwar addini da kafuwar addini da jirge ta saboda dan haka yawanci an fi son ma yani tamattu'in yafi gaskiya in zaka ji haji kai tamattu'i shine abinda karantar manzo Allah ta nuna amma shi ba tamattu'i ba kirani kun gane ko tayyib sannan kuma wal qala'id da kuma qala'id rataye dabbar da za a yanka ta saboda hadaya akan mata rataye saboda me kamar identity card ne gare ta shi to wannan dabbar ta hadaya ce tunda kun ganta da rataye shine qala'id kun gane ko dabbobin da za a yi musu hadaya sai a musu rataye wasu kan musu wata alama shine al-qala'id dan me za a rataya saboda za a yi hadaya da su duk wannan ya nuna maka samuwar addini da wanzuwar shi zalika da kace da shi wani mai ilimi ne in ka kalle shi da kyau za ka ga ilimin nashi takaitacce ne duk inda malam ya tumbatsa ya kai sashi a daki ce ban sani a shekara kenan wa ma utitu min al-ilmi illa qalila an gane ka iya ce da shi gafa ta malam menene a cikin wannan matar da za ta hayu kila kace ah ai ana samu tunda yau akwai na'ura da ke gano da namiji ne ko mace sai mu ce to ai shi likita a wurin wato ya san jinsi ne kawai albarkacin ilimin zamani ya san mace za a haifa ko namiji ba ana samu ba a dalilin scanning machine to amma shi likita din da ya gano namiji ko mace to kuma ya san shekara nawa yaron zai kafin ya mutu shi ilimi ya takaita ya san adadin gashin kai nawa zai tsiro mai ya san matar da zai aura ina zai samu degree din shi ya san ya san ya san ashe kenan ilimin su takaita kuma sannan ko ya ce namiji ko mace akwai yiwuwar ma nan gaba ya zamanto ba haka bane ya fada kuma a kasa samu haka amma Allah akwai abin da هناك فسني وأن الله بكل شيء عليم الله الله تعالى جميل قومي مي إلميني إعلموا إعلموا كسني أن الله شديد الإقاب للي الله ميسأنن أقوبا الله من أي من سرد أقوبرك وأن الله كما الله ألوك شيء غفور رحيم كونغا أكوي ترهيب بترهيب mai tarhib to kuma da hankali Allah mai tsananin ukuba ne a lokaci guda kuma mai rahama ne dan kar ka kasance cikin tsoro zalla baka kwadai kar ka kasance cikin kwadai kamar ci azabar Allah
kace to menene din nayi laifi ba Allah mai gafara bane eh amma kuma a lokaci guda mai tsananin azaba ne kar kace to tunda ni nayi sabo ni Allah mai azaba ne bazan tuba ba a roƙon mu wajen kwadayin rahama da kuma tsoron azaba to haka mumini ya kamata ya kasance bainal khawfi war raja ma ala rasul ما على الرسول إلا البلاغ وما تكتمون ما على الرسول إلا البلاغ يا بابا أبن دكي كم منزن الله إلا إيد ساقو تيكن ما على الرسول إلا البلاغ با أبن دكي كم منزن الله إلا البلاغ منين بلاغو يد ساقو من ربك ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت الله يسمعك من الناس يا كي منزوك يد أبن دا أكتي كير موكما شيدوني منزن الله با أبن دي بي قومي يا إير صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تكينن waɗanda suka zo bayan manzon Allah sahabbai da tabi'ai da malamai har kiyama ta tsaya ashe su ma suna da dawainiya ta su iyadda sakon musulunci kowannen kunan sai kun yi balagh ka dauka kai dalibi ne a jami'a kila kace tut malam ta ina ne wannan sakon zai shafe ni a tsakaninka da abokanan karatu sai kaga ba sa zuwa masallaci kace ku zo mu je masallaci ai kai balagh ko kuwa kaga yarinya musulma yar musulma tana yawo kace wance ki sa hijabi mana dan kin zo campus kuma sai ki shiga ba irin ta musulma ba kai balaka haka ne kasuwanci kake sai kaga abokinka zai boye kaya zai ihtikar sai kace annabi yana ihtikar kar ka boye kaya ka fito da kayan nan ka sayar da shi da farashi tsoho amma zaka je ka sau kaya misali 100 ne kudin sa watan da ya wuce baka gama sayar da shi ba yanzu har an ciccuba farashin ya kai naira 130 kai kuma sai ka ce da haka zaka sayar da shi sai ka ce ka ji tsoron Allah sayar da shi da tsohon farashi ko ka gamu da rahmar Allah ko ka samu taimakon Allah ko ka gaya mai gaskiya ya rige na irin wannan kiyar musamman a wannan zamani da komai ta shi yanzu dazu ake ga mu har kanan fari kwano daya 20,000 da wani abu karan fulun kanan fari ya tashi dan gwangwani wai 2,000 nace a ci lafiya musiba komai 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 inflationary trend babu kyau Allah ka kawo mana sauki a cikin sunan Abi Dauda magana ke ta da magana Anas ya ce ya rasulullah shin baka kayyade farashi ba zamanin sa bai ka kayyade farashi annabi ya ce ina bazan kayyade farashi ya ce ina tsoro kan na tsaya gaban Allah ɗayanku ya kai ni gaban Allah ƙara kan na taka masa haƙe shi la ilaha illallah da wannan malamai ke cewa kayyade farashi ba karantar musulunci ba ne to ashe asalin abin da annabi haka ba sallallahu alaihi wasallam bai kayyade farashin ba ne saboda gudun kada dan kasuwa ya cutu a zalunce shi a karya shi shine dalilin ko ya je ya sayo kaya miliyan 100 a Dubai ko 50 ina ba ku misali ne kawai sai gwamnati ta ce da shi dole ka sayar miliyan 30 an karya shi bas akan gaban kuwa to wannan ne annabi ya ce ba zan muku haka ba ashe asali hadisin dan a tausaya ma dan kasuwa ne to kuma sai aka samu canji su kuma ba sa tausaya mutane ya za a yi kayyade wanda ya kunji matsayin shi dan taimako ne da rama da jin kai to ku rama sai aka cire azukatan da yawa daga cikin ku a nan wurin ya halatta a gun wasu malamai a kafa dokokin da suka dace dan makasudin ba za a kaide ba dan kar ku cutu ne dan ana tsammanin za ku yi rahama da jin kai da tausayi to sai kuka aje wannan
baka gode ma Allah kan ni'imar ba ya halatta ga ainihin waliyul amr karkashin maqasid ash-shari'a yayi aiki da qa'ida tuhdasu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdasu min al-fujur mutane a kirkiro musu legislations gurgurdan abin da suka kirkiro na fasadi kenan inda za a kafa hukuma ta kai da farashi inda za a yi adalci sai dai kuma Najeriya Najeriya ce Allah ya gyara kasar mu amin amma asalin kai da farashi baya saboda gudun kar a cuci mutum a zalunce shi amma in ya zamanto kuma haka ake yi farashin na tashin goron zabi ba kan gado completely dole a taka mai fasadi dole a taka ma haka burki wannan nauyi na masu mulki ne ku kalli halin da al'umma ke ciki da yawa mun aka je shaguna babu fifita wasu akan arziki li yatakhidhu ba'dhum ba'dan sukhriya araftum to daka akwai tausayi da ya kamata a ce akwai wannan wata na ramadan ya dai kamata mu ga a ce farashi duk sun yi kasa shinkafa ta yi kasa suga yayi kasa komai yayi kasa ko dan alfarma wannan wata mai albarka zaka iske abokanan zaman mu a wasu lokuta sukan kariya farashi lokacin buhun addinin su tare da imanin mu shine inna ad-dina taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir can cikin sura mai lamba 8 wanda suke kafare suna son junan su suna rage suna rangwanta musu amma ni din nan kai din nan ke din nan su din nan ko din nan sai kaga har muna ma hari ne ramadan ya karanta ko ku sayo suga ku koyi amsa ne kawai ai sai shinkafa koyi lokacin riba ta so ya ta so kai amma kai hasara ko lokacin da mu nake neman riban lahira kana magana riban duniya mai garewa ya Allah Allah ka gyara zakata amin wannan magana ta shigo ne karkashin wannan aya saboda alaka ta ainihin misali albalagh to anan wurin in ka ce wani kaza ba ki kai albalagh ai kun gane ma'anar ko kaga wani yana sayar da matar shi kace yi hakuri ka rike ta in ta bata maka rai ta kuma ta kyautata maka nan kai albalagh kai yaro matashi kana ganin mutum ka ki aka kace baba ba ni in kai maka gida ba me yasa kai haka baba ina martaba shekarun ka ne ai bala kai a wata ma'anar kai ma wancin wannan aiwa mutum ya sanya tarko da ya kama bera beran nan ya mutu ya kumbura sun tum tum sai ya dauki beran zai wurgi da mushin beran akan titi ya kumbura ya fashe kwai cuta ta sai kace karkai haka wa shine tudu wama da abun da taktum na kuke boyewa wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun cikin ya sani Allah ce ku bayyana maganar ku kun ga dama ku boye Allah ya san abin da ke cikin zakata shi yasa kullun ka dinga boye alkhairi a zuciyarka haka abin da mutun ya bayyana da abin da ya boye aya ta gaba قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون قل كجيا موسو آية تدريكينا لسكين سورة المائدة قل كتيرسو لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثره الخبيث اي مغم ابو ممونن ابو شيني الخبيث ابو مركو سكانو روى ده كيوتا ونني خبيث ونني الطيب ايماني شيني الطيب تو با داي سكي بو ولو اعجبك كثره فاتقوا الله dan haka ku ji tsoron Allah mace tayi ado ta bayyana karan jikinta ta fito kowa waye ganta yayi sha'awa yau mai imani baya kallon kirabin sha'awa na san kazanta ne kawai
mai hijabi da mutunci matar aure tafi ki kima da daraja anan ke ce misalin al-khabith ita ce kuma misalin at-tayyib dan aure zina a'udhu billahi amma ta kyawawa amma ce duba da aure aka haife su ba sai kaga ba su da kima aurenka tare da ba laifin su bane fa amma ta hanyar khubuthu ta hanyar lalacewa suka zo duniya amma ba laifin su bane to duk kyawun su ba za su yi kyawo na yarinya guda ɗaya yar aure da mutunci koda ta kai ginin dare akan muni kuwa ko gane misali ba ko haka lamarin yake misali ne gwari gwari shi yasa kullun ka tsaya ka nemi ne alkhair at-tayyib salar dinka da kake samu hakuri ba wa Allah roki Allah ya saya masa albarka wani to ai yana samun naira 1500 sai aka ce to ai ta sata ne to ai ni ma zan jarraba koda kwana ɗaya ne dai in tuba a'a a'udhu billahi ka butulce ma Allah kiyar ai al-khabith kome yawan shi ba zai kai at-tayyib ba saboda Allah ta'ala ya ce me fattaqullah ku ji tsoron Allah menene tsoron Allah fi'lul ma'mur wa tarkul manhi yin yi da barin bari shine taqwa Allah ba ya ce mai azumi ba shi muna yi muna yi sai kace to ai bayan ma yanzu in an sha ruwa in sake daukan niyyar wani azumin zuwa alfijir sai mun ce a'a ka zo da sabon abu naka nan ba da'a bane sabo ne ko barin abin da Allah ya ce kar ku yi kisan kai kar ku yi zina kar ku ci mutunci to kaga almanhiyat kenan to ka tsaya kan yi din ubangiji da barin bari wannan shi ake ce da shi takwa shi sai Allah ya ce fattaqullah ku ji tsoron Allah kuma ba mutum ba zai taba samun kima gun Allah ba in ba mai takwa bane dan yace inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir sura 49 aya 13 mafi alkhairi cikin ku atqakum يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عن سيئاتكم ويغفر لكم والله في العظيم تشكين سورة ميلان باتكوس الأنفال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة تقوى تقوى سورة النساء آية تفرقوا كينن تقوى إتشي الخير إتمكي ربو الله يأزو تعمل إتا بيلي دقوي ku ji tsoron Allah ya ulil albabi ya ku ma'abota hankula shine albab hankali ɗaya nace da shi lubbu hankali ke arabiya tana da wato yalwa na vocabularies kalmomi aqlu hankali lubbu hankali hijru hankali da sauransu larabci na da yalwan kalmomi to sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya ku ma'abota hankali ashe wanda ka ga mai takawa ne to mai hankali ne amma zamanin yau ana ganin sabon Allah shine hankali ba shi bane hankali Allah ko ai zai je gun disco gun rawa gun kaza kaza ai ya waye ba ka waye ba da kai kai kanka da kanka dan sai kai duk abin da kake so ba mai tambaye to kai da zuwa duniyar ma baka san ya akai ba karfata kai ka sa hannu kace ubangiji ba kamar zaka yi yin ka ana kai ka ne so kuma da ya ga dama sai ka kwado shikenan magana ta wallahi kai ta ƙara a ruwa ba magana ko magana a to ba shikenan ya zaka yi amma yayi ka mutum kuma ya azurta ka da imani ya baka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka qur'ani ashe yana da nufi da kai ne mana yi abin arziki ga rabasa na jiranka makiyinka iblis kuma yana ganin sai na maka talabibiya ko talabubuwa ya kautar da kai to sai ka tsaya tsayin daka ka kibe shi kuma dole sai ka yawa sai ka hada da addu'a saboda baka da karfi inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu nasabsa can cikin Fatir fattaqullah ku ji tsoron Allah
ya kuma abota hankali la'allakum tuflihun da fata za ku rabauta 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 babbar magana ce Allah ka sa mu rabauta ya ayyuhal ladina amanu يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم شغبا قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها يقول أن سكي إيماني لا تسألوا عن أشياء كاركو يتنبيع دنغني دواس أبوه ودن ده إن تبد لكم تسؤكم inda za a bayyana muku su sai ku ji abin ya bata muku re me yasa muka ku tambaya shi yasa yawan tambaya akwai abin da baka bukata sai ka tambaye shi an gane ko wa in tasalu anha inda za ku yi tambaya kan waɗannan abubuwan da aka hana ku tambaye su hina a lokacin da yunazzal ku ake saukar da qur'ani tubda lakum sai a bayyana muku afallahu anha to tunda kun yi Allah yayi afuwa kan haka والله للي الله غفور مي يوان غفراني حليم مي سننن حقوري قد سألها قوم من قبلكم وسمتاني كافون كسن إرمان ننتنبايا دين أما ميفار ثم أصبحوا بها كافر سكوا يقولي كافري أدليل منا تو منيني ودنا أبو بوادن وننزم مكبين سبوبي إما كذو أسباب النزول دي دن الله آية تقبا ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا نعم ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون الله بمسونا بحيرة ko sa'iba ko wasila ko hamin Allah bai saukar da dokoki kan wannan kirkire-kirkiren naku ba ko ka kirkire sunayen walakin alladhina kafaru sai da wadanda suka kafirce yaftaruna ala Allah al-kadhiba suna kirkiren ƙarya ga Allah wa aktharuhum la yaqilu fi wasbasu da hankali da wannan aya ta 100 da wannan suma cikakken bayani akan su sai Allah ya kai mu gobe barakallahu fikum aya ta gaba wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana na'am أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ فَدَنَّ مُتَانِي دَ سِكِي كَوْشَ حَنْيَا سِكِرْ كِرْسُونَ بَحِيرَ صَائِبَ وَسِيلَ سِجِوَ الْأَنْدَبَّا كَبَرْ سِكَرِيَا إِذَنْ أَكَتْشِي دَ سُو تَعَالَوْا يَلَّا كُتَهُ إِذَنْ كَنَا سَنْكَتْشِي كُزُو sai kace min larabci ta'alu mutun da yafa ta'al mace fa ta'ali mata zallafa mata zalla me zaka ce musu ya salam mutun dai zaka ce ta'al mace ta'ali maza da yawa ku zance da ku ta'alu amma inda mata ne zallafa ta'alina sai ka sa nono ta'alina ta'alina aina kulu sai ka ce kulina ishrabu
اقرأينا تعالوا تعالينا كما سمعتم عرفتم عربية تعالوا إلى ما أنزل الله كذو أكرنت مك أبند الله يسوكر وإلى الرسول زوجكما بيان منزل الله النبي الله محمد قالوا سيك جوانا نمتاني بنكرتو مرتو إن سنتي حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا مو abinda muka tadda iyayenmu akai ya ishe ba mu bukata wani qur'ani ba mu bukata manzon Allah hasbuna ayya ishe mu ma wajadna abinda muka taradda alai akan shi abauna iyaye to shi yasa ba a so mutun ya zama shi addinin shi abinda iyayenmu suka tashi akai na al'adu kyawa sai mu dauka wanda ba haka ba sai mu aje ba tare da kuma raina su ba raini bane abadan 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 yo ai mun taso a kasar Hausa wasu ku in buku sani ba mu mun sani sai kaga yarinya idan aka yi mata aure sai a dora ta akan turmi kirjinta a fili ana mata wanka yauna zuba bakin ta dalalo za ta je gidan miji kaga wannan ai ba musulmi sai kace to haka muka tadda iyayenmu duk wata yarinya da za a mata aure sai an mata haka sai ce la karka dogara da ga abinda muka tadda iyayenmu akai abadan ai mun taso mun tadda wasan kanin miji ba na yi ba ta yaya za ka yi wasa da matar da ya halatta ka aure ta mijinta in ya sake ta yayanka ya halatta ka aure ta shi ne za ka yi wasa da ita amma an yi wannan a baya duk kaga sai ka aje su akwai abubuwa wanda suke ana yi in mutum ya aure akwai wani lokaci a kasar Hausa wannan angon sai dauki lokaci ba ma ya sallah aure kuwa saboda wai shi ango ne kuma ran da zai je dakin amaryar sai a raka shi da mayafin shi sai an je dokin kofa sai ja daga ya tsaya ce ni wallahi ba zan shiga ba ka shiga yana kuma kariya ne yana son shiga bayan sallah kowa sai ya je ga iyayenmu bane za mu yi watsi da su ai akwai rariya ta imani mai kyau mu dauka mara kyau mu aje to su amma kafirai anan abinda suke cewa ana ya ishe mu abinda duk muka tarda iyayenmu akai su suna nufin bannan da iyayen ke kai kawai a tafi akai muka ce la sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun yo koda iyayen nasu la ya'lamuna shay'an ay yajhaluna kenan koda ba abinda suka sani suna jahilai ba su da kuma shiriya duk sai ku bi su ana bin mutum ne in yazo da shiriya Abdullahi na Gondo don ga balarabin Hausa kan Shehu dan Fodi Allah ji kan Imam Abdul Fodi yace wala yuta'u alimun fi batili wal haqq maqbulun wa in min jahili wala yuta'u alimun fi yo abun sayarone Allah ka gyara mu gaba daya aya ta gaba يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم نعم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا يا كولن دسكي إيماني عليكم أنفسكم wajida kanku wanda duk ya bace ba ruwanku da shi wannan shine zahirin ayar sayyidina abubakar da ya karanta wannan sai ce kuna karanta wannan aya amma ba ku aiwatar da ita daidai domin Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaitum ku yi takai gobaran bera kawai duk wanda ya bace ba ruwanku da shi ta bakin karin maganar bahaushe
idan jifa ya tsallake kanka ya fada kan kowa sai ce a ma'anar ayar ku yi umarni da mai kyau ku hana mummuna wanda yake taurin kai shikenan sai ku kyale shi ma baka ce ni ko na ga munkari ba zan yi magana ba ba zan ce abi Allah ba kuma kana zaune ka kafa hujja da wannan aya kai kuskure yi iya iyawarka sannan tukum lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar kenan ayar ba lasisi bace ga wani yake umarni da mai kyau ya hana mummuna yana kafa hujja da wannan aya ta 105 ya kodanda suka imani alaikum anfusukum kuji da kanku kawai la yadurrukum man dalla wanda dalla ya bata ba zai cutar da ku ba kuma gaskiya ne wanda ya bace in baka bi shi bata ba akan shi ta kare dai to amma yana da haƙi aikace wani baki yana da haƙi ka fadakar da shi har ma ana cewa wanda ka ganshi akan barna kana da iko ka gaya mai kakki rin kiyama zai ce ya ubangiji wani yana da ilimi ya san karkacewa ta bai gaya min ba ina cikin bala'i kuma yanzu a'udhu billahi min zalim saboda ka iyar ka fadakar kuma lokacin fadakarwa kai ta hanyar hikima ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilahu a'lamu bil muhtadi can cikin sura lamba 16 Allah ce kai kira zuwa ga hanyar ubangiji da hikima in zaka kira wani zuwa daidai yi amfani da hikima karka ce kai wane jiya na ganka a gidan sinima mai kai ka kuma cikin mutane kowa sai kalle shi sai ce to kai ya ka gane in ba dan kai ma ka je wurin ba ta kaga wa'azi ya rushe kin shi yasa Imam Shafi'i ke cewa ta'ammadni an-nasihata fi infiradin wajannibni an-nasihata an-nas naw'un min at-tawbihi la arda istima'a fa in khalaftani wa abayta qawli fala tajza idha lam tutaba yace ya kai mai fadakarwa kake min fadakarwa a gefe ka mutunta ni ka nisanci kallo na cikin jama'a ka ce da kai nake ido zai kai gare ni zaka kunyata ni karka min haka sai ce in ka ki zan yi fatali da fadakarwar taka ba kai nasara ba ban yi nasara ba shedan zai mana dariya yace in ka ki kuwa to ba zan maka da'a ba to kar ka yi raki aka kenan tarkace baya halatta a gaban ƴaƴanta ka dinga kyararta kenan baki iya abinci ba ƴaƴanta suna kallo suna ji haba ma za su ji ka wulakanta musu uwa na yi da kai uba ne ita kuma fa ai ba kai kadai kai dalilin zo su duniya ba kai batta ma misali uwa ƴaƴanka babban wa bai kamata kai masa fadakarwa ta tijara ta kaskantarwa ta a gaban kannin shi ba bisa ka same shi gefe to kai babba ne bai kamata kai kaza ka ba amma idan ka ba su lasisi na raina shi kai ne ne so da Allah mu gyara rayuwa kai ma'aikaci ne babba a office ya zo a makare kuma sai ka dinga surfa mai zaki kujerar da kai abu ne mai sauki gobe Allah ya sauke ka ya daga shi kuma ka zo kana sa ji ya ce da kai sa ka kuma kana sa ba ta da tabbas duniyan araftum saboda ka ya'ani alaikum anfusakum ku ji da kanku la yadurrukum man dhal wanda ya bata ba zai cutar da ku ba idza tadaitum idan ku kun shiryu idan kuka shiryu ku shiryar da wani mana ku sani ila allahi marji'ukum jami'a makomar ku duk zuwa ga Allah ne da bataccen da ke gani batacce ne da kai da ke gani shirye ne da kafir dukkan ku ila Allahi marji'ukum jami'a tun za ku koma shi yasa in kaga kafir yana kafirci hato me zai da ba ruwanka ina da yanci zauna lafiya kai ka shirye dan uwanka ne kace wani me yasa baka sallah kabarin ka daban nawa daban ka ce yi hakuri akwai masu irin wannan magana da
kabarin ka da banan me yasa zaka wannan wanda yace ka gyara ai masoyin ka wannan zo mu jizla ni ba za ne ba menene sannu kai ne sallauje kai tai kana musulmi ka fudan nan ba hmm to irin wannan idan kai kai suka kishi ka kyale shi domin wanda dalla ya bace ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiryu ku sani ila Allah marji'ukum jami'a fayunabbikum bima kuntum ta'malun Allah zai ba ku labari kan duk abin da kuka kasance kuke aikatawa ran da baki ba zai magana ba nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim baki ba zai tanka hannu zai magana ce ubangiji lokaci kaza na yi sata kafa ta ce ni hauni ya je gidan zina gidan fasada gidan banna shine ma nayi mutuwar sara'ir nanan to nan silini zuciya ta ce kullun yana kullatar al'umma a zuciya hasada da kyashi da fitina da munafinci to shine muke tsoron wannan wadannan kayan halitta da Allah ya ba mu kiyaye su ido kallace kallace Allah ka yafe mana ka gafara amin ratum saboda kiya jama'a wato sai Allah ya ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa yace haba yawmul fasli jama'anakum wal awwalina fa in kana lakum kaidun fakidun sura mai lamba 77 al mursalat saboda ka sai Allah ya ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa muna da sauran lokaci indana waqt indana waqtun iqra يا ايها الذين امنوا شهاده بينكم اذا حضر احدكم الموت حين الوصيه اثنان يا سلام حين الوصيه اثنان ذوى عدل منكم من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين يا أيها الذين آمنوا يا كوالن دسكي إيماني شهادة بينكم أسامو شيدوس أكانن idan mutuwa ta kai ga ɗayanku Allahu akbar kaga sai Allah ya ce idha haba idan mutuwa ta halarto ashe tana halartowa ai kwarai Allah kan nuna ma ba alamar ta fa lokaci time is up mutun kan ga alamar ta kai tafiya ta zo mu duk tana gaban mu ba ta ga yaro ba ta ga ina da wani makwabci ya rasu Allah ya rahmshe shi yace mallan dana kafin shi uban ya rasu kafin ya rusu din shi ya riga shi rusu yace mallan yana gadon rashin lafiya sai dinga ce din baba wane ne wannan nake gani yace wani ban musu baba wanda muka gani a ga wata halitta ban san ta sai ce mallan wai sani ko malaikan mutuwa yace eh wannan ya dinga cewa baba wane ne wannan ga yanayin halittun su ko a fararin tufafi yace ne Allahu akbar yaro ne bai aure ba amma yana da wayo jazakumullahu khair to mutuwa ke ita fa mutuwa fa tunda in yaso mu sake koma kan ayan nan gaba amma abinda Allah ke cewa shaidu tsakaninku idan mutuwa ta halarci ɗayanku hinal wasiya lokacin rubuta wasiya lokacin wasiya mutun ya ga mutuwa murana ce to ku zo na bar wasiya ai duk wanda ya mutu akan ce ya kudin shi ya ba wani naira miliyan 30 wasiya to kuma duka abin da ya bari naira miliyan 90 ne ba za a yi ke da wasiyar ba dan ya kai sulusin dukiya ba za ka yi wasiya da kashi ɗaya cikin uku na jimillar abin da ka mallaka ba kaga wasiya yayi sai mu ce wannan wasiyar sulusi ce kuma as-sulusu wa thuluthu kathir a cikin hadisi misalin wasiya ke
in ya mutu yace abin ne shi karkashin gadon shi a daki ba za mu yi wannan ba ya saba kuna fahimta ko saboda ka wasiya wanda ta dace da karantarwar Islam ko yace ayatun da su masu kudi ne isassu ne saboda wannan isa din in na mutu kar ku kai ne makabartan talakawa to kaga wannan akwai isgilanci akwai nuna izza har a mutuwa kana ma Allah izza sai mu ce ba za mu yi aiki da wannan wasiya kuna fahimta ko saboda wasiya muhimmiyar abu ce to lokacin da mutuwa ta zo to ga wasiya to shikenan a sami shaidu ifnani mutum biyu zawa adlin mu abota adalci aw akharani ko wasu biyun min ghairikum ba ma cikinku ba guda biyun nan cikin ƴan gida ne wani taho ka zama sheda gashi gashi ga wasiya shine zaka ji an ce eh da baban shi ya rasu ya bar wasiya a sashi a makaranta kaza yayi kaza kaza in babu adilai ku nemo adilai min ghairikum ba daga cikin wannan iyalin naku ba in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut idan kuna cikin tafiya saboda waɗanda za ku kira su zama wasiya ai kuna gida ne ai to malan kuna cikin tafiya ne kun tafi nesa da gida ba ku a Kano misali kuna wata duniyar sai masifar mutuwa ta same ku kaga Allah ya kira mutuwa masiba musiba ce wallahi musiba ce suka ce babu wata musiba da ke faruwa face ta kan zama har an saba da ita amma wallahi banda mutuwa ba saba da ita kullum in ta zo sa'a wani ya mutu sai ka ji abun sabo amma hadarruka a mota Allah ya kiyarsa akan saba ce to ai mun sha gani ai amma mutuwa in particular tana da irin wannan bugu da duka a zuci yana gaba kuruciya lokacin da ake da fata game da shi ubana tunanin ya riga yayi investment yayi wato ajiya ya saka jari a kai sace ya tafi baya faruwa yana faruwa to shi yasa Allah ya kira mutuwa yace musiba ce musiba ce to Allah ta'ala yace idan wannan musiba ta same ku a waje wancan dai an ce a gida ne ko amma min ghairikum in antum darabtum fil ard darabtum ay safartum sai musiba ati ku zaunar da su waɗannan shedun guda biyu bayan sallah me yasa aka ce haka saboda a nuna girman abun a ce to wane za ku zama sheda amma bayan mun yi sallah saboda zanen kun yi sallah ma connection ɗinku alaƙar ku da ubangiji ba nisa ba ce sallah kuka yi to za ku zama sheda shaidan nan ku ba da ku faɗi gaskiya don kada ku sheda kan ƙarya a ɗauki haƙƙin da yake ba na wani ba a kai mai na wani kuma a ƙwace mai sauraka bayan sallah fa yuqsimani billah surantsai da Allah wallahi tallahi in irtabtum idan kuna dar game da su kun gane kuwa wadancan adalai guda biyu ne su ba a wannan shakar amma wadannan wasu min ghairikum a waje ne ba ku san su ba to kuma akwai bukatar wannan shaida din to su suna da wadannan sharuɗa kuna da dar game da su to babu shakka fa ai mun gamsu da su ai wane ne ko dai ba dan garin mu bane amma nagartacce ne kirkintacce ne khalas babu wannan irin tabdudin an gane su rantsi da Allah su ce la nashtari bi thamanan ba za mu sayar da wannan shaida saboda dan abun duniya ba mu yi shaida ƙarya wane za mu ba da shaida in ka samu gado nawa za ka ba mu kar ku yi haka akwai masu yi har an bani labari akwai waɗanda ma za su je kotu ba su da matsala ba su da case sai ce da mai shari'a ya ce da ka zo shirin ito nawa za ka bani zan tsaya maka shaida zan tsaya shaida cewa an yi da ni amma nawa za ka bani wacce ta nemo ƙaunar zur zur kenan an baka ka ci an yi ƙarya ka ci wuta Allah ka tsare to waɗannan su ce ba za mu sayar da wannan shaida famanan ba da abin duniya walau kana za qurba
koda ma abocin kusa ce ne wala naktumu shahadatullah ba za mu koyi shedar da muka idan yo in mun yi haka idan a lokacin laminal athimin mun zama criminals masu laifi lalatattu marasa mutunci kenan kenan su ba da sheda baka a kansu wannan shine karshen darasin mu a yau اسال الله رب العالمين ان يحفظنا القران الكريم وان يمن علينا بالهدايه وان يفضلنا رب العالمين اللهم بارك لنا في انفسنا وفي اولادنا وازواجنا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم اخوان مسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اوسا